ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen da mun ɗora. Mun gode. Kalau ya alheri. Kalau wallahi. Kalau shi. Wallahi. Ban hana ka shan sigarin nan ba. Ai in gaya miki baby wata in ban sha sigarin nan ba ko wallahi wani tashin hankali ne yake zuwa. Idan Allah ka rage shan sigarin nan ba na jin daɗin shan sigarin. Ai in kuma ban sha sigarin ba tashin hankali ne yake faruwa amma Ya Allah ya sa ka daina shan sigarin nan. Har shan sigari kake yi yaro? wato baba in ban sha sigarin nan bane wata matsala ne kawai ke faruwa. A to kuma na kaya mu ya ka buga ba zan ba mai hin sigari in na ba mai hin sigari a ta dan iska ne. Ai ko baba akwai tashin hankali ne. Saboda me? Saboda wani baba ne na je ni gurin shi ya nemi wata yarinyar shi. In gaya maka kawai ya hana ni na ɗan same shi. Ya ɗan fito kawai na ɗan bubbuga mishi wuka. Yayi. Yi wallahi na sassara shi kawai shine aka kai ni prison. Yayi. Daga firjin har sakatiri an kai Kai din ni ba. da bai baka auren yansa ba. Ka bubbuga mar wuka. Ka kai aka kai ka gidan yari. Daga nan ka samu jibin hankali. Yanzu ka da kake neman wannan yari ya ta kenan. Yayi. A yaro. Yar baba, akwai ashana ko babu ashana? Akwai ashana. To, babu zan aiko a bashi ashana. Allah ba da sa'a. Wadan ne ba karbin ga yakan mai da yi wasa. Kina ji ba? Amma wannan babankin ba ya dawo. Wallahi sauran mutuwa ne da shi. Wallahi saboda saran da nake yi wa mutane in gaya miki kawai isa dole ake jin tsoro na a anguwan nan. Haka ne dole a ji tsoron ka mana. Kana kashe mutane ba dole a ji tsoron ka ba. To ai in kuma ba mu sha jini ba gaskiya akwai matsala. Shi kenan Allah ya kyauta mana. Amin amin in Allah ya yarda mu ma da mu Kai kokari ka dena. In Allah Shi kenan za mu taya ka. in Allah ya yarda. Aka baby.